Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi sa. A yau ne dai tsohon kanal janal na sojojin ruwa wanda ke ƙasar Najeriya ya tona asirin gwamnoni da sanatoci, wanda ya fito ya faɗi cewa gwamnoni da sanatoci suna da hannu dumu-dumu cikin ƙungiyar nan ta Boko Haram. To, kafin bidiyon namu ya ɗora, ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin hakan ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ne dai tsohon janar ɗin sojan ruwa ya tona asirin gwamnoni da sanatoci na Najeriya, yayin da wannan tsohon janar ɗin ya nuna cewa gwamnoni da sanatoci suna da hannu dumu-dumu a cikin Boko Haram, yayin da wannan general ɗin yana daga cikin farfesosin tsaro na ƙasar Najeriya. Ya bayyana hakan ne a watan Agusta na 2021. Daga farta wannan lamarin ne dai gwamnati ta nuna cewar an yanka ta tashi. Gwamnatin ƙasa baki ɗaya ta maka wannan tsohon generals a kotu, wanda ya gani a cikin mujallu na kafofin sada zumunta, ya gani cewa gwamnatin ƙasa gaba ɗaya ta maka shi a kotu. Gashi kuma hukumomin tsaro suna neman shi ruwa a jallo. Wannan shi ne ya sa mun gode da wannan ziyara taka mai sauraro. Kar ka manta ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da wannan ziyara.